بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا musulmai da muka saba haduwa da ku ta wannan kafa mai albarka bayan sallamar musulunci da fatan alkhairi da kuma roƙon Allah mu sanya mu daga cikin bayansa salihai. Lallai ci gaba da darussanmu masu muhimmanci kan azumi, musamman kuma ɓangaren hukunce-hukunce daga cikinsa, wadda a kansa muka bada ƙudarsin mai bada ƙarfinsa, hukunce-hukuncen azumi da kuma abubuwan da suke warware shi azumi ɗin. To akwai ɓangare na biyu wadda yana da muhimmanci, ladabtuwa da ladabi da Allah ya yi umarni na wajibi ko umarni na mustahabbi a cikin azumi. Akwai wasu ladduba da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mai azumi ya kasance a kansu. Wasu ladduba ɗin wajibi ne, kenan in mun mayar da matsalar zuwa ga tafik ɗinmu hukunce-hukunce. To wasu ladduba ɗin da za mu yi bayanin su wajibi ne mai azumi ya aiki da su, wasu ladduban haramun ne mai azumi ya aiki da su, kamar yadda kuma za mu zo mu yi bayani gamsasshe kan ladduba da dama wadda mustahabbi ne mai azumi ya aiki da su, kamar dai a ce yin sahur mustahabbi ne, jinkirta sahur mustahabbi ne, buɗe baki mustahabbi ne, yin buɗe baki da dabino musamman ɗanye mustahabbi ne. Idan aka rasa ɗanyen dabino to busasshe, in aka rasa busasshe ruwa, in an rasa wannan duk abin da ya sawwaka. Mai azumi yayi kaza, mai azumi yayi kaza, mai azumi yayi karatun alqur'ani, mai azumi yayi sadaka, mai azumi in ya samu dama yayi itikafi, mai azumi yayi sallan dare. Abubuwa na mustahabbi za mu zo mu yi bayani akan su, amma dai yanzu za mu fara bayani ne akan wasu daga cikin ladduba na wajibi ga mai azumi, na wajibi, saboda darasinmu hukunce-hukuncen azumi. Lallai daga cikin ladduba ɗin anna lisa'imi adaban kasira la yatimmu illa biha wa la yakmulu illa bil qiyam biha wa hiya ala qismayn: آداب واجبة لا بد للصائم من مراعاتها والمحافظة عليها، وآداب مستحبة ينبغي أن يراعيها ويحافظ عليها. malama sun kasa su kashi biyu, mu ma insha Allah a wannan darasi za mu bayani akan muhimmai daga cikin ladduba na wajibi da dole ne mai azumi ya kula da su. فمن الآداب الواجبة أن يقوم الصائم بما أوجب الله عليه من العبادات القولية والفعلية. duk abin da Allah ya wajabta wa mutum na ibadoji na aiki da kuma na zance, wanda ake faɗan su ko ake aikata su da harshe, da kuma ibadun da ake aikata su da gaɓɓai, wanda kuma Allah ya wajabta wa bawa aikata su, to wajibi ne mai azumi ya aikata su. Muhimmi daga cikin waɗannan ibadun shine as-salatul mafruḍa. Mai azumi dole ya kiyaye yin sallan farilla, kuma dole ya kiyaye yin ta a masallaci. الصلاة المفروضة التي هي آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين فتجب مراعاتها. دون ne mai azumi ya kula da me sallarsa. Kana azumi kana wasa da sallah? Dole mai azumi ya kula da me da sallarsa. Ta yaya mutum zai kiyaye ta ya kula da ita? Bil muhafazati alaiha wal qiyam bi arkaniha. Rukunanta yayin su da kyau, in ruku'i yayi ruku'i mai kyau, in sujjada ne sujjada mai kyau, in dagowa sai ya nutsu kafin yayi ruku'i koya. Kada yi sallah irin na bawan Allah da ya muna sallarsa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da karshe hukunci a sallarsa da babu, cewa na sallar ita da babu duk su.
irji fa salli fa innaka lam tusalli ba kai sallah ba. don haka mai azumi dole yayi sallah, kuma dole yayi sallah yana mai kula da rukunnanta da sharuɗoɗinta da wajibanta, fa yu'addiha fi waqtiha, ya rinka yin salloli a lokacin su, kuma ma'al jama'a sai masallaci yayi tare da jama'a في المساجد. وإن ذلك من التقوى التي من أجلها شرع الصيام وفرض على الأمة، وإضاءة الصلاة مناف للتقوى وموجب للعقوبة. saboda ai an shar'anta wa mutane su yi azumi ne la'allakum tattaqun. to babban abin da yake shiga babin takwa kuma bayan la ilaha illallah muhammadur rasulullah shine sallah. azumin ma yana bayan sallah ne, don haka mutum ba zai zo yana azumi yana kuma wasa da sallarsa ba. ana wannan fadakarwar saboda min as-sa'imin man yatahawadu bi salati al-jama'a ma wujubiha alayhi, yin sallah a cikin jama'a din nan wajibi ne akan sa, ko kuma ya tsaya ina filolin dare da yawa irin tahajjud din nan sai kuma ya rasa asuba, sai dabda asuba sai yayi sahur sai ya kwanta ya samu yayi sallah asuba kuma wajen karfe 8 ko karfe 9. to dai dole a fadaka ayi sallah a lokacinta, ayi ta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nemi ayi. ba sallah kadai ba, duk wani aiki, duk wani furuci da Allah ya wajabta mutum, to mai azumi wajibi ne ya kula da wannan abin ya yi shi kamar yadda Allah ya wajabta. saboda sallah ita tafi komai muhimmanci da kuma yin a cikin jama'a, wato abu ne da shari'a ta yi umarni, shi yasa aka bada misalin sallah din a nan. amma dukkan ayyuka ko dukkan furuci wanda shari'a ta wajabta aikata su, to ka sani yana cikin ladduba na wajibi akan ka ya kai mai azumi ka aikata ko kuma ka furta waɗannan abubuwa ɗin. ta gefe guda kuma yana daga cikin ladduba na wajibi an yajtaniba as-sa'imu jami'a ma harrama Allah wa rasuluhu min al-aqwali wal af'al. mai azumi ya nisanci duk abin da Allah ya haramta. wajibi ne mai azumi ya aikata dukkan abin da Allah ya yi umarni, dukkan abin da Allah ya wajabta na ayyuka ne ko na zantuttuka. haka kuma wajibi ne, yana cikin ladduba na wajibi akan mai azumi ya nisanci dukkan abin da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka haramta na maganganu da ayyuka. akan haka sai mai azumi ya nisanci yin ƙarya. menene ƙarya? al-ikhbaru bi khilaf al-waqi', ya ba da labarin sa ya saba ga abin da muke gani a ƙasa. da saninsa ya ce yau din nan juma'a ne, wanda kuma ba haka ba ne. da saninsa ya ba da labarin da ya saba wa abin da mutane suke gani, abin da suka sani. wani misali ne, ba wai kawai ƙarya ba, ƙarya haramun ne, giba haramun ne, annamimanci haramun ne. a takaice dukkan abin da Allah ya haramta na zantuttuka na ayyuka, dukkan su wajibi ne mai azumi ya nisance su. wani jitanibul giba, menene giba? mun ce ya nisanci ƙarya shine al-ikhbar bi khilaf al-waqi'. wani jitanibul giba, to ya nisanci giban mutane. me giba? annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani ta wahiya zikruka akhaka bima yakrahu fi ghaibati, ka ambaci dan uwanka da abin da dan uwan naka yake kin a ambace shi da shi, ka ambaci wannan abin a lokacin baya nan. mai azumi ya nisanci annamimanci. wajen tanibin namima, menene annamimanci? wani ya naqlu kalami shakhsin fi shakhsin ilayhi li yufsida bainahuma. ka ɗauki maganan da wane akan wane, ka ce ai wane yana cewa kaza a kanka, ka ɗauko wannan magana ka kai wancan domin ka ɓata alaƙa tsakanin mutum biyu. mai azumi ya nisanci wannan, saboda yana cikin kaba'irul dhunub. la yadkhulul jannata namam,
musulmi a halin azumin sa ya nisanci gishu, dan kasuwa a kasuwa a cikin azumi ya nisanci gishu, ma'aikaci ya nisanci gishu, abin da ake kiransa algus fi jami'in mu'amalat, a daukacin mu'amalolinsa, min bai'in sawa'un saye da sayarwa ne ya nisanci yayi algus, ya boye mummuna a cikin kyakkyawa, wa ijaratin ko a cikin abun haya ko sina'a ko jingina ko a taƙaice cikin dukkan mu'amaloli ya nisanci algus. Haka kuma ya zama mutum mai nasiha da mai ba da shawara mai amfani ga mutane. An zo sayan abunka, ka san abunka yana da matsala, mutum ya ga maka irin siffan abin da yake so, sai ka ce tabbas wannan abin a babin nasiha, a babin shawara, lallai sifa kaza da ka faɗa shi kan ba shi da wannan sifa, wannan motar tana da matsalar kaza da kaza, kai kuma ka ce me kaza kake so, don haka in dai me kaza kake so ka tafi wani gun ka duba. Ba kowa yake iya haka ba, ya faɗi aibin kayansa, ya ba da shawara ga wanda ya zo zai sai kayansa, ya masa nasiha, ya gaya masa hakikanin fa inna al-ghishya min kaba'ir adh-dhunubi fa tabarra an-nabi sallallahu alaihi wasallam min fa'ilihi fa qala man ghashana falaysa minna, wanda ya mana al-ghush baya tare da mu. Mai azumi ya nisanci kaɗe-kaɗe da waƙoƙi da rawe-rawe, wato rawa haka nau'uka na rawa da kuma kayan kaɗe-kaɗen da sauransu, saboda duk ba su halatta ba, sawan azumi ne ko ba azumi ba, a lokacin da ba ma lokacin azumi ba su halatta ba. Don me yasa haka zo ka sa headphone a kunninka kana ta jin kiɗa kana azumi, ka sa Qur'ani man ka ji. To a takaice waɗannan abubuwan za su iya, laifinsu zai ƙara kumbura ya ƙara girma in a lokacin azumi ne. Da haka a nisanci dai dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kenan ladabi na wajibi ga bawan Allah da ke azumi shine ya yi ƙoƙarin aikata dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa sallallahu alaihi wasallam suka wajabta akan bawa na ayyuka da zantuttuka. Haka kuma ya yi ƙoƙarin nisantan duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya haramta na ayyuka ko na zantuttuka. Dama waɗannan abubuwa kuma na haram ba ma a Ramadan ba, kafin Ramadan, a watanni da kwanaki da satuttukan da suke kafin Ramadan ko bayansa haramun ne. Don haka min babu aula haramcinsu ya ƙara mai girma, laifin ya ƙara muni in ya zama a watan da aka ɗaɗɗaure shaidani, aka bubbuɗe ƙofofin aljanna, aka rufe ƙofofin wuta, sai mutum ya zama shine shaidanin kansa yake ta aikata saƙo bayan an ɗaure asalin shaidanin da kuma rundunoninsa. Don haka a ji tsoron Allah, a aikata abubuwan da Allah yake so, a nisanci abubuwan da Allah baya so, sai ya zama wannan shine ladabi na wajibi da ke kan kowane musulmi mai azumi. Hadisi ya zo cewa man lam yada qawla zur, dangane da abubuwan da aka ce ka bar su, akwai qawla zur, magana na ƙarya, wal amalu bizur, aiki da ƙarya, wal jahl, da aikin wauta. Duk da bai bar su ba yana cikin azumin sa yana waɗannan ayyukan, hadisi yace fa laysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, Allah baya bukatan ka bar abincinka ka bar abin shanka. Hadisin Imam Bukhari 1833, Imam Muslim 1095. Don haka jama'a mu iya kokarin mu in mun yi azumi ya zama dukkan gaban mu sun yi azumi. Jabir dan Abdullah na cewa idza sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maharimi wada' anka adal jari وليكن عليك وقار وسكينة ولا يكن يوم صومك ويوم فطرك سواء ولا يكن يوم صومك ويوم فطرك سواء. maganin Jabir
dan Abdullah ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam magana ne mai girma wadda ta cancanci a rubuta ta da ruwan zinare. Bawan Allah yake cewa idza sumta, ya kai musulmi, in dai kai azumi ko kuma ya zama kana cikin azumi, to falyasum sam'uka wa basaruka, kamar yadda ka hana cikinka da makoshinka da tumbinka abinci da abin sha, ka hana wa jikinka bukata ta halal a da kafin azumi, bukata ta bangaren iyali, to ka yi ƙoƙarin shi ma jinka ya zama yana azumi, ba zai ji abin da Allah ya haramta ba. Ganinka ka katange shi ga barin ganin abin da Allah ya haramta, sawa'un jaridu ne ko shafuffuka wanda suke nuna abubuwan da ba su dace ba a intanet ko kuma a kan titi. A takaice jinka da ganinka da harshenka ya zama shi ma yana azumi, ka katange shi ga barin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi harshenka ya zama yana azumi, kar ya ƙarya, kar ya auka cikin abin da ke haram na annabimanci ko giba ko wani makamancin wannan. Yace wada anka azal jar, ka nisanci cutar da makwabci. Kana azumi kana cutar da makwabcinka. وليكن عليك وقار وسكينة, kamar yadda yunwan da kake ji dama yana hukunta ka zama a nitse, to ka zama wato kana cikin nutsuwa, kana cikin yanayi na mutum muhtaram, mutumin da in an ganshi za a girmama shi a nitse. Kada ka yadda ranar da kake azumi da ranar da baka azumi ya zama daidai, duk da cewa su abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su wa bawa a ranar da yake azumi da ranar da baya azumi. To amma in dai bawa na azumi an fi so ya ƙara kiyayewa, ya ƙara kwalkwalewa, ya ƙara riko da abubuwan da Allah ya umarni da su, ya kuma hannu daga aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta aikata su, ko kuma manzon sallallahu alaihi wasallam yayi ahir ga mutumin da ke aikata su. muna roƙon Allah, Allahumma hafaz alaina dinana wa kuffa jawarihana amma yughdibuka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muna roƙon Allah ya ji tausayin mu, ya sanya mu daga cikin bayansa da in sun yi azumi dukkan gaban su ne suke wannan azumin, kuma ya sanya mu daga cikin bayansa da za su rabota da shiga aljanna ta kofar da ake kiransa ar-rayyan, wallazi yadkhulu minhu sa'imun wala yadkhulu minhu ghayruhum فإذا دخلوا أغلق. kofar aljanna da ake kiransa ar-rayyan, wanda ba mai shiga aljanna ta wannan kofar sai masu yawan azumin nafila, sai kuma masu ciyarwa a babin azumi, man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya ya abdallah hadha khair, fa in kana min ahli الصدقة نودي من باب الصدقة، وإن كان من أهل الجهاد نودي من باب الجهاد، وإن كان من أهل الصيام نودي من باب الريان. wannan hadisi na nuna cewa duk mutumin da ya ciyar ta fuskan azumi, ya ciyar da kuma abu guda biyu, ya samu masu azumi mutum guda biyu ya shayar da su, ya yi sufura guda biyu da zai shayar da masu azumi, ya taimaki masu yin azumi, takaice wadda infaƙinsa a babin azumi ne, kuma ya zama yana yin abin double, yana ninninkawa ya yi ya sake, to wannan a kiyama za a kira shi a ce ya kai bawan Allah ka shiga aljanna ta kofar da ake kiranta ar-rayyan. Hadisi kuma ya bayyana mana cewa Abubakar radiyallahu an shi kam za a kira shi ya shiga aljanna ta dukkan kofofi, kofan masu azumi, kofan masu jihadi, kofan masu sallah, kofan masu sadaka da dai sauran kofofin aljanna. To a takaice muna fatan Allah ya fahimtar da mu addinin sa, ya mana jagora, ya karbi ayyukan mu gaba daya, ya sanya mu daga cikin bayansa masu ladabtuwa da ladabin da ya shar'anta musu, ladabi na wajibi da muka yi magana a kansa,
da ladabi na mustahabbi da za mu yi magana a kansa a darasinmu na gaba. Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya ƙara mana basira, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa Abubakar as-Siddiq da Umar al-Faruq da Uthman Zunnurain wa Ali Abu Turab wa baqiyatul ashara wal badariyun wa ahlu bai'ati ar-ridwan wa ghayruhum min ashabihi. Muna fatan Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya da kuma iyalansa a gidan aljannar firdausi. Saboda kurewar lokaci jama'a za mu tsaya a nan da izinin Allah, sai a wani darasi za mu yi bayani kan ladduba na azumi, wadda ladduba ne na mustahabbi ba wajibi ba, wadda su suka haɗa da yin sahur da kuma ladduban da ke cikin yin sahur da wadda suna da yawa. Sa'an nan sai kuma buɗe baki da kuma gaggauta shi. Rana tana faɗuwa, in aka tabbatar cewa ta faɗi ɗin a yi ƙoƙarin buɗe baki da kuma yin addu'a a lokacin buɗe baki ɗin. Mutum ya roƙi dukkan abin da ya so na alkhairi wa kansa da al'ummarsa da musulmai a ko'ina suke a duniya. Za mu yi bayani akan ladabi na yawan karatun alkur'ani, mustahabbancin yawan karatun alkur'ani ga mai azumi, da kuma ambaton Allah da roƙon Allah da yin sallah da sadaka, wato zikiri da addu'a, da kuma yawaita sallan dare da kuma sadaka, musamman kuma shayar da wanda ya azumi. Duk abubuwa ne da ake son su mai azumi ya rinka aikata su. Za mu yi bayani akan ladduba na shi mai azumi ya halarto da girman ni'imar da Allah ya masa da datar da shi wajen yin wannan azumin a lokacin da wasu kuma ya zama ba sa azumin, da dai ladduba da dama da suke da alaka da azumi. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya karbi ayyukanmu. A nan za mu tsaya, wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ha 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 ha